ka kasar yanci, kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci, ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin yanci, mai wannan hali yau shi ne hadari a gane, komai ya faɗa mana ƙarya ne, don mun sallogar zambo ne, mai yin wannan la'ananne ne, ba masu siyasar maula ba, makiyayanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba, yanci kuma bai dada komai ba, mulkin kai ba son kai ne ba, ba miƙe kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roƙo da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci.